Da sauri MM Atik ya nufi tasa motar yana sanar ma da bodyguard ɗinsu da su bi su. Wani saurayi da ke jingine jikin motarsa da ke kusa da su MM Atik ɗin ya dube sa. Komai a gabansa ya faru. Don haka ya yi murmushi da duban MM Atik ɗin. Ranka ya daɗe, ba sai ka wahal da kanka ba. In dai sanin gidan su Lulu kamshi ce, sai dai zan baka shawara. Kar ka wahal da kanka. Don ba lallai ka samu yadda kake so ɗin ba. Kamar kama ɗan manya da ya fito daga gidan mutunci, ka wuce da aji wadda ta gama zama ga wurtacciyar karuwar turawa tun tana mai tsitsiyarta. Ƙaramin murmushi Atiku kuma ya yi. Ya matso kusa da saurayin yana mai girgiza kansa. Abokina, kar ka damu da son nuna min abin da na gani da idona. Kai dai kawai faɗa min inda zan same ta tunda har ka mata irin wannan sanin haka. Cikin rashin damuwa, saurayin ya faɗa masa cikakken adireshin gidan su Lulu kamshi. Sosai ya yi masa godiya ya shige motar da aka buɗe masa, fuskar saka wace da murmushi. Mansur M. Atiku kuma kenan, ɗa na farko a wajen Honorable Mustapha Atiku, babban ɗan siyasar nan kuma tsohon gwamnan Kano da ya sauka. A yanzu haka kuma yana ɗaya daga cikin 'yan takarar shugaban ƙasa na wannan zangon da ake kan fara kamfen. Sannan shi a karan kansa ma matashin ɗan kasuwa ne da kuɗi ke kaɗa masa gangar lokaci. Atiku shegen kansa ne shi ma a wajen rashin jin magana. Don duk wani mahaɗar marasa ji na 'ya'yan manyar ƙasar su ne ɓoyayyun limamai. Manemin mata ne ƙwararren gaske, don duk yanda mace ta kai da iya kame kanta sun san yadda za su kutsa kai cikin mutuncinta har sai ta koma jin maganarsa fiye da ta iyayenta. Mahaifinsa mutumin kirki ne, dattijon arziki abin alfahari, don haka yake taka tsantsan akan iya shegensa. Ba ko ina yake yarda ya nuna halinsa mara kyau ba. Idan ma aka ce maka yana aikata wani abu makamancin hakan, za ka iya ƙaryatawa don iya takunsa sosai. Wannan kenan. Tafkeken gida da ya amsa sunansa gida a unguwar Nasarawa GRA, direban taxi ɗin ya yi hon kamar yadda ta umarce sa. Leƙowa mai gadin ya yi, ganin ba motar gidan bace ya wani ya mutsa fuska zai fara ma mai taxi ɗin wulaƙanci, irinsa ya sauka a kanta. Wani irin rawa jikinsa ya fara da gudu ya koma ciki ya buɗe gate ɗin. Ko gama fakin mai taxi ɗin bai yi da kyau ba, balle murfin motar ta fice cikin takun nan nata da ke motsa duk wata halittar jikinta. Kamar tarwada, abin da zai baka mamaki ko rawa kafarta ba ta yi a dalilin matsiyacin takalmin kafarta mai shegen tsini. Duk wani ma'aikaci da ke gidan daga kallo ɗaya baya sake mata na biyu, zaka ga ya nutsu cikin tashin hankalin ganinta. Don halin masifarta da iya taka kowa a duk lokacin da ta so, buɗaɗɗen abu ne ga duk wani ma'aikaci na gidan. Duk tsufarka, duk ƙanƙantarka za ta iya goge ka tas idan ka kuskure mata ko da a ƙanƙanin abu ne. Tsiranka gare ta kawai kada ka shiga shirginta. Idan kuma ta saka ka abu, yi ƙoƙarin mata a yanda ta buƙata ba kuskure. A duk lokacin da ta yi tafiya, daɗi kowa ke ji a gidan. Idan kuma ta dawo, za ka ga hankalin kowa a tashe. Satinta 2 kenan da tafiya Abuja wajen ƙanin mahaifiyarta domin yin hutun aikin da ta samu a can. Har addu'a suke Allah ya sa kar ta dawo da wuri. Sai dai kuma da alama addu'ar su bata amsu ba. Don ga ta dawo ɗin a bazata. Shigowarta a fusace, katafaren falon gidan ya saka duk wanda ke ciki ɗagowa ya zuba mata idanu. A tsakiyar falon ta tsaya tana harare-harare da cika da batsewa kamar wata kububuwa. To anti Masifatu, lafiya kika shigo kina kumbura daga dawowa kuma? Ɗaya daga cikin wanda ke a falon ya faɗa cikin taɓe baki. Kamar mai jira a taɓa ta, a fusace ta ce, shi ɗan uban waye a ƙasar nan da aka aika shi ɗauko ni, me yake takama da shi? Kusan a tare suka shiga kallon kallo, sai dai kafin wani ya bata amsa, dattijan mutumin da ke a kujerar zaman mutum ɗaya da jarida a hannu ya miƙa mata hannu. Kin ga, zo ki zauna na ji me ya faru bebi na. Dadi, babu maganar zama, a fara faɗa min uban waye shi, don sai na wulaƙanta rayuwarsa a gidan nan wallahi. Sai ya yi da na sanin shigowa gidan nan yin aiki. Idan kuma ba za ku faɗa min ba, Allah duk wani ma'aikaci da ke gidan nan yau sai ya bar gidan. Sun san za ta iya aikatawa. Kaɗan daga aikinta kuma babu abin da dadi ɗin nasu zai yi saboda makahon son da yake yi mata. 'Yar budurwar da za ta iya kai shekaru 17 ce ta ba ta amsa da, Aunty Lu, Uncle Yusuf ne ya kawo shi. Sabon driver ne, ko sati 2 ma bai yi ba. Don bayan wucewarki Abuja da kwana 2 ya kawo shi. Ni kaina bai mun ba saboda na ga yana da girman kan tsiya.
Kyawun fuskar tasa ne ina ga ke roɗarsa, bayan bai da ko sisi matsiyaci. Ta ƙarasa maganar a hankali cikin 'yar sassarfar harshe saboda hararar da dattijuwar matar da ke gefen dattijon nan ta watso mata, wanda ya yi maganar farko ne a shigewarta ya ce, wai me ya miki ne, bai je ɗaukokin ba ne? Ba mun je ba ta yi masa ihu, shi ko ya yi tahowarsa. Kuma na faɗa mata Uncle Smart baya son ihu, amma ta yi. Yaran nan da suke tare, ya shigo yanzu ya ba su amsa yana tuttura baki, shi a dole ya ji haushin abin da ta yi. Duka ta kai ma yaron, ya ruga da gudu, cikin zafin rai da masifarta ta ce, an masa ihun waye shi, dadi, wallahi yau idan ban ci uban gai ɗin nan ba, babu zaman lafiya a gidan nan. Cikin sauri dattijon ya miƙe yana girgiza kansa, cike da damuwa ya iso gare ta, hannunta ya kama, murya a tausashe ya ce, kin ga bebi, ya haƙuri, zauna ki sha ruwa ki huta. Ni da kaina ma zan ɗauki matakin don ba zan taɓa zama da wanda zai saba miki ba a gidan nan, ko wane ne shi. Har me aka yi wani direban banza can da zai ɓata miki rai irin haka. Haba dai, cool down heartbeat ɗin dadinta. Yanzu zan nemi Yusuf ɗin ma ya dakatar da shi. Yanzu kan babu musu ta yarda ta zauna. Sauran yaran duk sai suka shiga taɓe baki. Hakan ma mamansu tsaki ta ɗan ja a hankali, ta ma miƙe ta bar falon. Shi ko dadi, ko a jikinsa ya shiga lallashinta da kalaman ban haƙuri masu sanyaya zuciya gare ta, tamkar ita ce uban shi ne 'yar. Ruwa ma da aka saka mai aiki kawowa da kansa ya tsiyaya a kofi ya bata a baki. Kaɗan ta sha ta kau da kai tana faman huci. Sake matso ta yi jikinsa, ya kwantar mata da kai a kafaɗarsa yana shafa bayanta. Ajiyar zuciya ta dinga saukewa kamar wadda ta fito daga tarnaƙin yaƙin duniya. Sai kuma zuwa can ta ɗanɗago, dadi, karka kira Uncle Yusuf ɗin, ban san a sallame sa yanzu, sai na rama abin da ya yi min, aikin sati 2 zai min, Allah sai na wajiga rayuwarsa, sannan na yi masa korar da kare ma sai ya fi sa daraja. Baby na, in dai hakan zai sa ki huce, to ina tare da ke. Thank you sweet papa, ta faɗa tana ɗan rungume sa da sumbatar hannunsa, sannan ta miƙe. Yatsu biyu ta ɗaga masa alamar bye ta nufi ɗakinta da ke a can gefe part guda, kamar wata mai aure, sai dai duk a cikin sashen iyayen ne. Murmushi yake da binta da kallo har ta ɓace maganinsa. Bata zauna a ƙayataccen falonta da ya gama tsaruwa ba, ta nufi bedroom kai tsaye. Ɗaki ne haɗaɗɗen gaske don bayan ƙaton gado da wardrobe, kusan rabin bango da miro, akwai set na kujeru da aka shirya tsaf tamkar falo. Sosai ɗakin ya haɗu, tare da amsa sunansa ɗaki kamar na macen aure. Cikin yamutsa fuska, take bin dattijuwar da ke ta saka turaren wuta a bonus kusan kashi 3 da harara, sai kuma cikin fada da masifarta ta daka mata tsawa. Da uwar me kike a ɗakin da baki gama min ba har na shigo? A gafarce na IT, duk da za ta iya haifarta, ta kafa ma duk wani ma'aikaci da ke gidan dokar kiranta anti, komai tsufarsa, bayi na tsaya wankewa da kyau har jikin bangon da kika ce. Kakkauran tsaki ta ƙara ja da ƙarasa shiga ɗakin. Saman gadon da aka lailaye da bedsheet mai shegen kyau fari tas ta jefa wayarta, ita ma ta fada ta kwanta tana mai wargaza pillows da aka gama wahalar tsara mata yadda take so. Har ta limshe idanu ta buɗe, a gadarance ta ce, ki mun farfesun kifi mai yaji da kunun tsamiya. 5 na yi ki haɗa min ruwan wanka. Idan kika yi min kalar haukan wancan ranar, wallahi ba za ki gane kanki ba a hannuna. Fitar min anan banza ƙazamiya, sai wani tsamin zufa kike.